Duk wanda yake bi na da ya san ina jaddada muhimmancin shan ruwa. Banda wanke jininmu da gyara fatanmu da kuma taya mu ramewa, ku zo nuna muku yau abubuwan da za ku iya ƙara ma ruwanku domin ya ƙara muku flavors sannan ya ƙara muku benefits. Daga farko ku ɗauko cucumber ku, sannan kuma ku ɗauko lemunku ku wanke su. Bayan kun wanke su sai ku yi slicing ɗinsu ku yanka su. Ba wani quantity mai yawa kuke bukata ba. Cucumber za ku yi slicing kamar 3 to 4 slices. Lemun kuma za ku iya yin just 2 slices saboda kar ya muku tsami sosai. Wanda ɗan ƙara flavor da waɗannan za su yi ma ruwanku, an nuna cewa lemu da cucumber suna ɗauke da wasu abubuwa da muke ce musu antioxidants. Antioxidants wasu abubuwa ne da suke fada da wani abu da muke kira oxidative stress a jikinmu. Idan jikinmu yana aiki, yana iya tara wasu abubuwa da ake ce masu free radicals. Waɗannan free radicals ne su ne suke jawo mana oxidative stress, su je su lalata mana cells ɗin wato ƙwayoyin halittarmu, su jawo mana cuta, wani sa'in ma har su iya jawo kansa. To lemu da cucumber suna da waɗannan antioxidants ɗin, misali kamar su vitamin C, vitamin E da za su iya zuwa su faɗa da free radicals nan su rage mana oxidative stress a jikinmu. Hakan zai iya rage mana risk ɗin cancer, risk ɗin diabetes, risk ɗin heart disease, sannan ya rage mana risk ɗin cututtuka kala-kala. To in kuka gama yankawa dai daga ƙarshe za ku zo ku zuba ruwanku, amma ni sai na zuba kankara tukunna saboda komi na da sanyi nake shan shi. A Abuja ba a mana sanyi, har yanzu zafi ake yi. Idan kun gama sai ku zuba ruwanku, preferably either bottled water